abokin ga ha ya ka mana yo to me ya kawo gabar gadan mun ka tayi shekara da shekarun ga kai ba ka bi da alkairi ne wai ba san alheri yo to kuma alkairin ga na bi daka kana gudu ban gane ba baraka jiya wallahi na kunar da na miƙe in ka miƙe ka sha kuna akwai wani wagga yana nan kohar gida haka wallahi wani a tsaye da jarri gagga wadi wando haka biri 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 da wando biri ga wandar ga ka san hausar ga da mun kai mu ai ba irin taku bace ko wallahi daga ka kama ya haka ka kilkiza shi wallahi kudi ka beda dan Allah fa wallahi ina girgiza shi haka zai wani kudi ina yake yana nan kwana kada mika kwana ga kasha wallahi sai shi zaka ga ya godiya nake dan sokoto wallahi Allah ban zumunci nagode kilkiza shi wallahi zaka samu nagode dan sokoto kenan wai haka mutane suke da kirki ga fa ba wuke da shi amma yayi ga abin alkhairi sai dai fada mu ka dan sokoto nagode bari da cika a jihuna wallahi ina ga gidan ga kowace ga tun dai da na shigo unguwar ga nake tambaya ha alƙawarin Allah Allah sana gashi ha ina ga gawa ga mutumi ba zai samu magana yawa assalamu alaikum ha to to malak ga wallahi tambaya nan ka bai danan wuraren kawa amma na ga kamar ranka ya baci ko au do Allah gidan sa Amira ga ko wannan ko mahaukacin gani wallahi wa ga ina ga mahaukacin ka yawa ina ga wannan mutumin shine wanda aka gaya mun sai duk nan na duba babu wani mutum sai shi au gashi nan an ce da man jan riga biri da wando Allah ya taimaki ciyaman Allah ya taimaki ciyaman bari umma ta sakkar kai kawai cikin aljihuna ciyaman